Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin kaddarawarsa da ikonsa da nufinsa da yaddarsa ya ba mu dama muka haɗu ta wannan kafa ta Afirka TV3 inda muke faɗakar da juna akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu. Da wannan halaka muna bayani ne akan ɗabi'u na manzon Allah da ƙaunatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayinsa a addini da kuma yadda sahabbansa suka ƙaunace shi a lokacin da yake raye da bayan rasuwansa, da kuma me yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne abin koyi nagari da ya kamata duk mai son ya zama mutumin nagari ya yi koyi da shi, kuma in dai zai yi koyi da shi zai samu karbuwa da soyayya a zukatan mutane, saboda waɗannan ɗabi'u ne da dukkan ɗan adam yake son su ya yadda da su. Da mun ɗauko ɗabi'a ce da cikin ɗabi'un manzon Allah shine tausayi ga bayi wajen ibada, tausayi ga yara, tausayi wajen karantarwa na jahilai ƙauyawa, wanda duk wannan darussa ne da ya kamata mu yi koyi da annabin Allah a ciki na waɗannan ɗabi'unsa na jin kai da rahama, wanda daga ciki mun ɗauko kissan Muawiya bin al-Hakam as-Sulami da ya tabbata sahihu Muslim, irin yadda annabin Allah ya fuskance shi lokacin da yi magana a cikin sallah, da cikin tausasawa ya karantar da shi, wanda daga ciki tausayin annabin Allah wajen karantarwa akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Umar bin Abi Salama. Agola ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda lokacin da ya auri Ummu Salama ta taho da shi yana ɗan yaro, amma duk da haka annabin Allah tare da shi yake cin abinci, wanda a ƙwarya ɗaya suke cin abinci. In ya zo cin abinci tare da manzon Allah, hannunsa na yawo a cikin ƙwaryan abincin, ya ɗiba nan ya ɗiba can, ya yi nan ya yi can. Annabin Allah bai hantare shi ba, annabin Allah bai dake shi ba, annabin Allah bai ce a daina kawo shi lokacin cin abinci ba. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinsa ne, ya ce ya gulam, ya kai wannan ɗan yaro, ya gulam. Saboda haka da ya kira shi da wannan suna na girmamawa, sai ya fara da masa ba abin da yake yi ba da annabin Allah yake son ya masa faɗa ba, sai ya ce masa da farko sammillaha, idan ka zo cin abinci ka ambaci Allah, ka fara da bismillah. Da la shakka farawa da bismillah yakan zamo kariya ga abincin daga shaidan, da mutum zai iya gafala ko yunwa ko gaggawa ta sa shi ya fara cin abinci bai yi bismillah ba, sai shaidan ya samu dama. Saboda haka wanda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaidan yakan halarci mutum a dukkan al'amuransa, hatta lokacin cin abinci, wanda ya zo hadisin Hudhaifa a cikin sahihu Muslim, yake mun kasance mukan ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wanda yake fara saka hannunsa a cikin abinci sai annabin Allah ya fara. Wata rana sai ga wata ma'aikaciya jariya yarinya ta taho da gaggawa tana son ta saka hannu a cikin abincin, sai annabin Allah ya damke hannunta.
ya hana ta. Ana nan sai ga wani baƙauye shi ma ya taho yana son ya fara cin abincin tun kafin annabin Allah ya fara, kuma ba tare da ya yi bismillah ba. Annabin Allah ya rike hannunsa. Annabin Allah yake ce na kama hannunsa da hannun shaidan, duk suna hannuna. Shaidan ya turo waɗannan ne ya halatta masa abincin kafin a yi bismillah. Saboda haka annabin Allah ya karantar da shi cewa idan za ka fara cin abinci ka yi bismillahi, sa'an nan ka ci da hannun dama, wanda la shakka wannan ma ɗabi'a ce da ya kamata mu karantar da ‘ya'yanmu, mu ma mu ɗabi'antu da ita, saboda akwai sake da yawa. za ka ga mutum bai damu ba, musamman wajen cin abinci ko shan abin sha, yakan haɗa hagu da dama wajen cin abincinsa ko shan abincinsa. Da hadisi ya tabbata a Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaidan shi ke ci da hagu, ke sha da hagu, ke bayarwa da hagu, ke karɓa da hagu. Kenan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha na cewa damaitawa yakan barge annabin Allah dukkan al'amuransa. Saboda haka wanda ya tabbata a Muslim, hadisin Salama bin al-Akwa, yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci, sai yana ci da hagunsa. Sai annabin Allah ya ce masa ka ci da dama, sai ce ba zai iya ba. Annabin Allah ya ce to ko har abada ba za ka iya ba, saboda girman kai ne ya hana shi ya bi umarnin manzon Allah. Salama yake cewa tun daga lokacin mutumin nan baya iya daga hannun damansa ya kai zuwa bakinsa. Saboda haka annabin Allah ya ce masa in za ka ci abinci ka ci da hannun dama. Sai ya zo kan gaban da dama yake son ya masa gyara, ya ce wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gaba gare ka, kar ka tsallaka kana yawo a cikin wato ƙwarya, ka ci abin da ke gabanka. Wannan duk tausasawa ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wato yara, da kuma karantar da su da tausai wajen karantar da su. Haka har yanzu annabin Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana cikin rahamarsa jin kai ga mata, da ya tabbata a sunan na Ibn Majah, hadisin Abi Huraira, annabin Allah yake cewa yana shiga damuwa ga hakkin mutum biyu, hakkin mata da kuma yara. Da la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai rahama da jin kai ga mata, baya sassauci wajen take hakkin mata, wanda asali alkur'ani ya ba da bayani na cewa la shakka maza suna da matsayi sama da mata. Matsayi ba ana nufin karfin jiki suka fi mata ba, amma matsayi Allah ya musu matsayin da dole ne mata a ƙarƙashinsu suke. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. saboda ka annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin ɗabi'ansa na tausayi, akwai tausasawa raunana mata, wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah aw kal qa'imi la yaftur aw kas sa'imi la yuftir. Yace wadda yake hidima wa mace wadda ta rasa mijinta, widows kenan, da za ka ga a yau kiraye-kiraye na sansanin ɗan gudun hijira da mata suka fi yawa, abin ya fi shafa, ana maganan tallafa masu da tausasa musu. Da wannan kai a matsayinka na musulmi ba ka jiran cewa wata duniya ce can za ta zo ta faɗa maka ka shiga wannan tallafi, ka shiga wannan taimako.
ga waɗannan mata da suka rasa mazajensu, in ma ta hanyar yakukuwa aka kashe su ko kuma mutuwa suke yi, wanda kamar yadda muka faɗa mace asalinta tana da rauni, tana bukatan wanda zai kula da ita ya tsaya akan al'amarinta. To annabin Allah yake maka wannan bishara cewa duk mutumin da yake hidimta wa mace wadda ta rasa mijinta, ta rasa wadda yake mata hidima, ko ga miskini wanda bayi da yadda zai yi yake taimaka masa, to kwatankwacinsa kamar mai jihadi ne fi sabilillah, ko kuma wadda yake sallah baya hutawa, ko wanda yake azumi baya ajiyewa. Wato ana nufin ladansa kenan. Da wannan duk yana kwatanta mana irin tausasawa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ga mata, wanda ya tabbata a sahihul Bukhari hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa annabin Allah an tambaye ta ya annabin Allah yake kasancewa a gida, sai take cewa ya kasance yana hidima wa iyalansa, da zaran an kira sallah sai ya tashi ya fita. Wannan kenan ɗabi'a ce ta tausasawa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ga mata, wanda akwai waƙi'o'i da yawa da suke gwada tausasawan annabin Allah ga mata, wanda daga ciki hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da annabin Allah ya auri Safiya bintu Huyay. To lura da cewa wannan halakar ta zo ƙarshe, ita ma anan za mu dasa aya, sai Allah ya sa damu a halaka ta gaba za mu ɗora. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.